tattafawa uban gayya, a mummikewa uban gayya, a sarsarawa uban gayya, ko busa sarewa uban gayya, yan mata ku yi shewa uban gayya, gama da aki mai kawa uban gayya, abdulrahmanu kurewa uban a gayya, dansa da ke kawa uban gayya, da bashi da gawa uban gayya, ya ta mutuncin dawa uban gayya, kabo shi bayanwa duk ku so kasa aikin gwiwa uban gayya, kyauta ba ruwa uban gayya, guje hanawa abdulrahmanu na fadar sarki mahadaki, masu karo suka shankar gwanki mahadaki, dole take iya tashin naki mahadaki, to akan haka za mu yi tattaki wandila zan sauka, dan maza suke kuzurin wallaki wandila zan sauka, sojoji aka bar wa adan kaki wandila zan sauka, doki kuma ba shi zama jaki wandila zan sauka, saboda a tattauna aka kai baki wandila zan sauka, ya bikin murna aka yi doki wandila zan sauka, ga kiɗa ya girma rawar shoki wandila zan Rika shi sabuwar wakar da daga hutar rara kenan mai taken uban gayya Abdulrahman Madaki. Masu saurare ku gyara zama tsaf da muku ji wannan rahotannin har ƙarshe ta wakar da daga hutar rara shi da mai amshinsa mai taken uban gayya. Shin wannan wakar da ake shugaban ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar Brigadier Abdulrahman Chani rarara shi ya wake ko ba shi bane ba ko kuma da bawan Allah ne a Najeriya kaka to masu saurare ku gyara zama sab domin ku ji da mu yake a ƙarshe tare da kuma gangan da zamu ku da abawa amma kafin nan masu saurare na wasu da kasance wannan shine bakin nan zo na farko wanda shi na fahimta da daga mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu a kawai da shi za ta zama dora tare da wani alama kuma kan bidiyon namu da lakin da share da postin don tabbas ba maka wakan ne ka take yara mana ƙarin gwiwa kamar ku sai har labarai da kuma zafafan labarai akwai na kake da kafaɗin duniya zaka iya sauraron mu da sai wannan tasha mai albarka mai taken wasiƙa da ƙarshe tarka kyan ana zaton wuta a makera kwatsam sai ta walla masaka sabuwar wakar da daga wuta rarara mai taken uban gayya kuma da alamun wannan wakar da wani babban ake a Najeriya da mun tabbatar da cewa ba da shugaban sannan ta Nijar yake wa wato Dajir Brigadier Abdulrahman Chani mai adalci mai karamci mai komai da komai wanda tabbas 'yan Najeriya a yanzu suke fatan samun makamancin shi ya rike gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Shi masu da ganin cewa idan a Najeriya aka samu kamar Chani kwa ɗaya ya rike mulkin Najeriya kuma zai yi gaba ko kaka shi bana ganin cewa 'yan mulkin Najeriya za su fi ƙarfin Chani ko yaya dai to Allah sa da shi amin daga kullum mu da lafiya.